Kawun Mama TV ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku da zarar mun daura sabon shirin mun gode. Dan ga nayi kuɗi a ƙauyen nan. Tsaban munafurci mutane ko zai kama gaida ni na wucewa Alhaji dangana. Tsaban munafurci fa yadda mutane. Amma da kai wallahi mutane. Da wani abun da mu wallahi. Har ka so. To ya kai gaba ɗaya ka ki zuwa da wuri wallahi ka san ina zuwa ne na filin ka na ce duk wanda na ba wa Alhaji abun nan Masahudu shi me ya faru na ga baya bai ko sisi ne komi yana ta fama yin noma amma ko wani abu bai taba kawo to amma ni sai ga can baya komai a filin yanzu aka akwai noma yayi ana yi ma a cikin filin nan to wallahi sai an karbe filin nan wannan sa da abin nan ma za a yi kenan a ji a karbo filin nan kuma a nemo wani a bashi wani zai dinga kawo wani abu ya maganan Alhaji Sa'idu ya ma dawo da yamma yau da mu dira mai oke to da yamma za mu dira ma kamar da ka faɗi yawa to za mu je za mu dira ma dai abin da ya kasance dai ka san yana yi maka nima ka ta tsini muryar kai wallahi kawai na sai a rera ta ya zo na ku na kwana Alhaji lafiya kai yaron Alhaji Bubu mai gatari ne ko Alhaji kai ba ga kalan matsiyatawa maganar taki ne ko tsaron taki ne kaka gona tana da kyau sosai ka tashi ka je ka ce mar za a kawo amma kai saba alƙawari to Alhaji ba damuwa ai wallahi yana gama nome gonan nan sai na kwace rabin abin da aka girba na gonan nan gaba daya za na kwace rabi ne wallahi ta yi daidai haka nake so wallahi yasa kake furke ni ba inda mutum na yaro ya ƙi ya tara kuɗi har ya tsufa ya ce ka so haka duk abin da kai a ƙauyen nan ka yi daidai to kai ka tara ne dan mu matsiyata a yin kashe ɗaya ni na ɗaya kashe kai kaga yanzu a nan layin gona hudu ne kiranawa ba gaskiya na Alhaji shi Alhaji Garba idan bai bani kuɗi na ba zan maka shi a kotun birni ina bayan ka zan maka shi a kotun birni ina bayan ka zan maka shi a kotun birni wallahi ina bayan ka Yusuf kaga dai gashi yanzu mun gama aikin nan da wuri yanzu idan mun je gida wallahi baba zai iya ce mu ƙara koma gonan nan mu ƙara sauran aiki daban yawwa dan ubanku ina ubanku babanmu kuma Alhaji yana magana da kula mata uwar ubanku nake tambaya ku gaya min da ki yana gida to iskanci za ku min da yake nan uban su an jima Alhaji an jima ko inda na san da mu same shi ka tabbatar za mu same shi na tabbatar mu je za su ci ubansu ni ubansu ba da iya yi da ni ba balle su kyale su Alhaji yaran kana kan ya ga Allah ya ba shi arziki shine kowa yana ci mai mutunci yi wallahi lokacin da baba zai karɓi kuɗin na ce mai kai ya karba ba ga shi ya ja ma kanshi ba wato Alhaji Dogara fa duk yanda za a yi dan ka bin baya a garin nan domin idan ya zo ya tarka ni ba ni da kuɗi ban san irin bala'in da za mu kwasa ba mutumin da ake bi wajen dubannai kai 20 ina so ma in sai kuli gashi ma masu kulikulin sun ƙi zuwa dan ni yanzu nan hankali na alƙur'an ba ƙalau nake ba to ko balaguro ran tafi ne inna lillahi wa inna illallah za ka ci ubanka yau kare ka ta kare a'a kanka saurara mai ko na minti ɗaya ban wallahi tallahi ba ku
ka zauna mu yi magana ka yi haƙuri. Ni ba magana kan wani ba nake gaban. Nace gaban. Allah dan annabi ka rufa min asiri. Ka zauna. Tun da ya ce a zauna. A zauna amma kar ka yadda ka saurara mai. Kuɗi yau sai ya bai. Hawa Allah. Na ce ka zauna mu yi magana nan. Na zauna ina jinka. Daman maganar da nake so dami da kai. In Allah ya yarda idan aka gama komai na gona insha Allahu zan biya ka 10,000 ne na sani ai dan biya ka insha Allahu wallahi 10,000 nan ma kana bani 10,000 nan 2,000 suka fi zube a ciki kai hakuri dan baka kuɗin ka Wai 2,000 suka zube. Ni ko kuɗin ya zube duka gaba ɗaya. Ni ba ruwana. Gonan naka gaba ɗaya guda nawa ne? gonan na ai daga mai tsamiya nan ta bayan gari mai kuka he bayan makociyar Alhaji Hamisu mutumin ka sai nan guda biyar ne kawai. Guda 5? A cikin gonaki 5 za ka bani amfanin gona 4 guda ɗaya ne naka. In kuma kaki za mu je kotun birni. Kotun birni kuma Alhaji? Ƙwarai kuwa da me ta kai da kotun birni? Ai in ma baka san shi ba da ka sani. In ma baka taba je birni ba za ka je ke. To kai ina ruwanka dan kan zage ina ruwanka da ni a gurin masu arziki nake neman bashi ne ba a gurin ka ba mara zuciyar wofi kullum kana tare a jikin mutum dan ka gan shi da maiko wallahi ka ji kunya wallahi tallahi Allah wada raina ka ya lalace. Alhaji ka yi haƙuri dan biya ka kuɗinka insha Allah na yadda idan Allah ya sa amfani ya yi duk abin da an sare dan kawo gidanka. Kan ma aka kawo. Yawwa. Sai na zane. Sai na zane da kai. Yawwa. An gama mu. Amfanin gona 4 nan nawa ne? Guda ɗaya ne naka. Na yadda. Yawwa. Na yadda. Dukka ma yadda hakan ne za yi. Kar fa saba alƙawari fa. Ba damuwa. Kar fa ka saba alƙawari. Ba. Ana Alhaji na ɗan rainin wayo ne. To ko za a yaki a ƙauyen nan. Da baka mai aka ba. Ba za ya amsa akan hakan ba. Ya sabo. Amma ni zan dinga ma CID. A yana yi zan zo faɗa ma. Sai kike burge ni. Ni fa kaga anguwan nan. Ina yin kyau. Saboda akwai zaurawa. Kai yanzu ya magana dan san Isa Lafazi. Ai na kama sannan. Sai ya bani 2,000 nan kafin na sake madan sansa. Haka ya fi ma. Abin da ka yayi daidai. Kai tun da na baka 500 ka je ka saya min kosai a gun baba mai koko da ka sai kosan 300 yi 200 ina yake ina ya shiga ne. Wallahi baba na ce sabulun wanki ne. Sabulun wankin din ubanka mun yaka da kai ne bayan mata bature ce give me wai na hada mai da turanci ne ba. Wallahi baba kuɗi. Ba ni kuɗi na. Baba kuɗi wallahi. Ya baka kuɗinka kawai. Yaran zamani ba su da moriya. Ka banni da shi ni na sai da zane da shi. Cire mun hulanka ka cire mun takalminka da rigarka ni ko nawa ne da sai su wai kuɗi na fita. Kai ba yana magana ba ka so ka wanye da duna lafiya ne. Bara ka cire hulan ka cire rigar ko kwana sa wannan ya ci mun ubanka wallahi tallahi. Ka ga da zamani sai ci mun kuɗi. In ka samu kuɗi sai ka kawo mun. Gaskiya ne. Ya samu kuɗi sai ka koma ka karɓa kayanka. Yaran zamani gaba ɗaya. Ka tafi mana. In ka samu kuɗi sai ka kawo mun. Kai ma ba ni kayan, din kai ma ba yadda ne da kai ba, ban yadda da kai ba. Kai ma ban yadda da kai ba.
mu je gun Sale mai gwanjo sai na bashi na jiro da ya saya. In ya saya sai na bashi sauran kuɗin na bashi sauran canjin na cire iya kuɗi na. Alhaji ba kayan na kai ka saya mai. To kai na ruwanka Allah. Allah ka yi mutu da Allah. Look at the real nigga, follow me, you rockin'. Banachi, I'm a dead Banachi. Look at the real nigga, follow me, you rockin' joint. Ya lafiya dai. Lafiya lau kuɗi na zaka bani. Me ya haɗa da kai ta ɓangaren kuɗi? Shekaran ka biyar ko kana tunanin na manta ne bashin 2000 na. Ni ne ma kama da wannan yaron ci kuɗi a gonka 2000. Ka kallace ni ka gani ni kalar yunwa ne gona irin ka. Kai ka bani kuɗi na. Allah ya kira wanda irin kuɗi kake kira. Banachi, I'm a dead Banachi, I'm a dead Banachi. Ba za ka bani kuɗi na bane. Sakar min jakata. Ba zan sake fa sai ka ban kuɗi na za a sake ma wannan jakar. Damuwanka kuɗi ne? Na fi ka iskanci fa. In duk garin nan gatan ka ne wallahi ba za sake jakan nan ba sai ka bani kuɗi na. Yanda ka ga na rike jakan nan. Bai kuɗin ba mu tafi da jakan. Wato kai ɗan kallagin sa ne kenan ba za ku saki jakar ba kenan. Banachi, I'm a dead Banachi. Bad boy Banachi, I'm a dead Banachi, I'm a dead Banachi. Look at the real nigga, follow me, you rockin' joint. Osara mune tushe. Kai, ku dawo da jakar nan. Bad boy Banachi, I'm a dead. Ku dawo da jakar nan na gaya mu. An ki a dawo ma da jakar. Sai ka ban 2000 na. Na ga alama kana saurin kai. Wallahi idan baka ba da jakan nan ba zan fasa fanyar kanka da wannan wallahi tallahi. Wallahi rashin ilimi ne. Wato kuna kauye kuna dakikanci ko kusan irin wannan za ku yi wa wallahi ban da kwata. Ban. Why are you running?